Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. So maudu'inmu na yau zan yi magana akan trading plan da rules namu na wannan model ɗin da muke koyarwa na London model ɗin nan. So wannan journal application ne, idan mutum yana so zai je Play Store ya ɗauko shi. Ana kiran shi da Notion. So ana kiran shi da Notion kamar yadda kuke gani a nan gashi. In kuka ce Notion gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan Notion, wannan shine application ɗin. So da shi na tsara journal trading rules nawa da journals na kamar yadda kuke gani gashi nan Forex trading plan and rules. So strategy shine London model trading roadmap. So abu na fari, abinda nake so a sai roadmap nawa zan dinga amfani da 15 minutes zuwa 1 minute time frame. Anan zan nema setup nawa 15 minutes zuwa 1 minute time frame. Sai kuma risk per trade nawa, kowane single trade da zan dauka risk nawa zai kasance tsakanin 0.5 zuwa 2.5 na account dina. So shine risk din da ya kamata in yi risking. So ya danganta, amma in ka so zaka iya ka kara, amma it's okay to me. Sai target 1:3 ne, 1/3 ne. Yayin da zaka yi risking kaso 1 ka nema kaso 3 shine maximum target da ya kamata ka yi risk. Sai aka ce this must be followed before a trade. Dole sai ka bi waɗannan sharuɗa da dokokin nan kafin ka yi trading. Shine ga wani ɗaya daga ciki, sai muka ce no trade on the day of this news. Ya ranakun da akwai news, irin waɗannan news din nan ba mu da trade. Wani irin news ne? A shine NFE news day. Ranar da akwai news na NFE, non-farm payroll news, ba mu da trade, ba mu da set of ranar, ba za mu shiga kasuwa ba. CPI consumer price index, shi ma ranar da akwai CPI news day ba za mu shiga kasuwa ba. Sai FOMC ranar da akwai FOMC news, shi ma ba za mu shiga kasuwa ba. FOMC news day. Sannan kuma bank holiday, ranar da akwai bank holiday shi ma ba za mu shiga kasuwa ba, kasancewa wannan bank holiday din bankuna suna rufe, kuma kasuwan nan ba banki ba liquidity, to zai iya zamanto kasuwan ba za ta yi moving yadda ake so ba. Ko da ka samu setup clear sai kaga yana failing da sauransu. Sai aka ce multiple news on a particular pair during the same session. Yayin da aka samu news daban-daban da yawa, more especially jajayen folder da yawa a session din da kake trading, kamar a ce a London session akwai news karfe 7, 7:30, 8, 8:30, 9, 9:30, 10 a jere, kuma jajayen folder. To wannan shi ma ba za ka yi trading ba a wannan multiple news on a particular pair during the same session. So ba mu da trade ranar. sai kuma aka ce, sai nan kuma aka ce only trade within the kill zone time. So ba za mu taɓa ɗaukan setup ba, komin yaya setup ɗin da ya forming, in dai a wajen kill zone time ne ba za mu taɓa ɗauka ba. Only trade within the kill zone time, which is 3:00 to 5:00 AM New York midnight open price, New York midnight, wannan New York local time kenan. So dole sai New York local time from 3:00 to 5:00 AM New York local time, tsakanin nan ne kill zone namu. To dole setup namu ya zamana a cikin within wannan time din ne zamu nema kadai kawai. Sannan abu na gaba, liquidity must be grabbed before looking for setup. Sai an zo an ɗauki liquidity mu kafin mu zo ma mu fara neman setup. Misali liquidities namu sune Asian high, Asian low, previous day high, previous day low, 2 to 3 high, 2 to 3 low. Dole sai an ɗauki wayannan liquidities din nan a cikin su, ko ɗaya ko biyu ko duka uku, kafin mu zo mu fara neman setup da sauransu. Sai mu zo mu duba, idan aka ɗauki na ɗaya sai mu duba akwai alama reversal. In akwai sai mu nema setup namu clear change of character da su fair value gap. In babu, kasuwan tana da niyyar motsawa gaba zuwa previous day high low, zuwa 2 to 3 high low da sauransu dai,
so sannan sai mu duba inda kasuwan take da niyan motsawa baya ko ta yi reverse da sauran, sai mu nema setup nan. Shine nan aka sharaɗa aka ce only trade if one side liquidity graph either high or low per day. If market took high before kill zone and took low in the kill zone, no trade for the day. So aka ce ka yi trading yayin da aka ɗauki liquidity na ɓangare guda ɗaya kaɗai ne kake da daman ka shiga kasuwa. Misali idan kasuwa ta zo ta ɗauki liquidity misali high, previous day high ko kuma Asian high ko kuma 2 to 3 high, to kana da daman ka shiga kasuwa rana. Amma misali ko kuma in kasuwa ta zo ta ɗauki previous day low, 2 to 3 low ko Asian low ne kake da daman shiga kasuwa. Amma in kasuwa ta zo ta ɗauki misali liquidity da yake sama high kafin kill zone, sannan kuma ana zuwa aka shiga kill zone sai ta zo ta ɗauki low, liquidity da yake low, waton kenan da aka shiga kill zone sai ya ɗauki liquidity da yake kasa, to baka da trade a wannan ranar. Misali kaman an zo an ɗauki Asian high, previous day high kafin kill zone, to kill zone yana zuwa sai kasuwan ta soko ta zo ta ɗauki Asian low, previous day low, 2 to 3 low, to bamu da trade. An riga an ɗauki liquidity mu na sama kuma ba mu samu setup ba, ko kuma an samu setup amma da yake yana wajen kill zone ba mu ɗauka ba, to bamu da trade ranar, za mu haƙura. Sannan kuma A plus setup, waɗannan abubuwa ne da zai sa mu ga A plus setup a wannan namu. A plus setup for sell scenario, wannan A plus setup ne wa sell yayin da muke neman sell setup. If market traded above New York midnight open price and present a clear setup above, within or close to the New York midnight open price, yayin da kasuwa ta zo ta yi trading a saman New York midnight open price, ta kulle da gangan jiki ba sweeping ba, sannan aka samu ya yi presenting setup clear, misali a tsakanin within wannan New York midnight open price din ne, a'a koko kusa da shi dab ne, in aka samu to wannan clear setup, wannan A plus setup ne. Misali ta zo ta yi trading a saman New York midnight open price din nan, sannan aka yi change of character aka samu clear setup a samansa, aka samu sell setup, to A plus setup ne. Ko kuma a kusa da shi dab aka samu change of character da clear wannan fair value gap da sauransu, shi ma A plus setup ne. Sannan kuma A plus setup for buy scenario, if market traded below New York midnight open price and present a clear setup below, within or close to the New York midnight open price. To yayin da kasuwa ta zo ta yi trading a ƙarƙashin New York midnight open price, sannan ta yi presenting clear setup a ƙarƙashin New York midnight open price din nan, ko kuma a kusa da wannan New York midnight open price din nan, to in aka samu setup shi ma high probability setup ne, A plus setup ne na buy a ƙarƙashi. In aka samu za a yi buy zuwa sama, wancan na sama kuma na sell ne. Sannan kuma A plus setup yayin da aka samu SMT divergence, smart money idan aka samu SMT divergence shi ma A plus setup ne. A plus setup ne yayin da aka samu bambanci tsakanin Euro USD da GBP USD. Misali Euro USD da ta ɗauki wani low, sai kuma GBP USD ta gagara ɗaukan wannan low ɗin, ko ɗaya ta ɗauki high ɗaya ta gagara ɗaukan wannan low ɗin nan. So wannan smart money tool ake kira da SMT ɗin, smart money tool. So wannan ma A plus setup ne. Sannan kuma entry, idan muka zo entry za mu nema change of character, clear change of character, sai kuma RTO, return to fair value gap, ko kuma return to order block, return to breaker block, return to mitigation block, da kuma premium and discount. So waɗannan su ne abin da muke bukata a entry mu. Sai kuma SL namu aka ce SL stop loss kenan, below your fair value gap candle number 3. SL naka ya kasance a karkashin fair value gap candle naka na uku. Kasancewan fair value gap is a formation of 3 candles. Formation na 3 candles ne, candle 1 sai ka yi skipping candle 2, candle 3 to karkashin wannan candle na uku shine SL naka. Sai kuma target 1:3 ko kuma opposite liquidity. So za ka yi targeting 1/3 ko kuma opposite liquidity. In Asian low ne misali kaga zai yi, za ka yi targeting Asian high.
previous day low ne za ka iya kai targeting previous day high, amma an fi so kai targeting 1:3 kawai. Sai dai yayin da bai kai 1:3 ba za ka iya ka tsaya a Asian high ko low din kar ka wuce shi, amma matukar 1:3 yana within opposite liquidity din to ka tsaya a 1:3 din ya fi maka. Sai entry time frame naka shine look for clear change of character, PDRS from 5 minutes down to 1 minute. Ka nema clear change of character, sannan PDRS su ne kamar su peer value gap, order block, mitigation block, breaker block da sauransu. Za ka fara daga 5 minutes kana saukowa 4 minutes, 3 minutes, 2 minutes, 1 minute, duk inda ka samu clear change of character da peer value gap sannan ka shiga. So kamar yadda na yi muku bayani, kada ku manta ni ne naku injiniya Bashir Bukar, mamallaki wannan trading academy mai suna Bash Enterprises Forex Trading Academy. A mana like, a mana share, a mana comment saboda mu samu karfin gwiwan kawo muku sabbin maudu'ai ga wanda suke so su shiga ajijuwan mu na Smart SMC da ICT. Za su iya su tuntuɓe mu a number waya a WhatsApp line 0906969428 through WhatsApp, ko kuma a Telegram handle nawa @Bash Enterprises. So shine karshen wannan din. So kada ku manta za ku iya ku je ku yi amfani da wannan application din mai suna Notion domin ku tsara wannan naku journal naku da rules naku da dai dukkan wani abubuwan da kuke so. Zai yi muku matukar amfani sosai. Da fatan za a yi sauraro lafiya.